Dakata, dakata, dakata. Idan karamar waya ce a hannunka kuma ka rubuta jarrabawar ja, kana son sanin wani hali admission ɗinka yake ciki, ka samu ne ko baka samu ba. Sai dai kuma gashi CBT Center ka yi maka nisa, ko kuma in ka je sai a ce sai ka biya kuɗi kafin ganin sakamakonka, ko kuma ka fahimci cewa ka samu admission ko baka samu ba. Ku biyo Pandancy a yau domin sanin yadda za ku gane idan an baku admission ko ba a baku ba ta hanyar message kawai. Ku biyo mu. Yadda ɗalibi zai duba admission ya ga cewa ya samu admission ko bai samu ba ta hanyar message na wayarsa. Da farko zai shiga message ko da a waya ce keypad mai madannai za ta yi, sai ɗalibi ya taɓa wurin rubuta saƙo. Lambar da zai tura saƙon ita ce 55019, kamar yadda aka saba tura saƙonni zuwa ga Jamb 55019. So sai ɗalibi ya taɓa wurin rubuta message, sai ɗalibi ya rubuta registration number shi da farko, misali mu ce 20 25 50 39 46 74 CA, a ce ita ce registration number mu. Sai mu bada space sau ɗaya, sannan sai mu rubuta kalman status. Kuna gani? To shikenan sai mu tura wannan saƙon zuwa number 55019. Da zarar an tura shi kenan Jamb za ta turo wa ɗalibi cewa ya samu admission ko bai samu ba. Ɗalibi zai gani. Idan kuma misali ɗalibin ya samu admission yana so ya yi accepting ne, ɗalibi zai rubuta registration number shi kamar yadda muka yi ɗazu, misali a ce 20 25 50 39 78 60 54 misali, a ce CA ta je registration number ɗin, gaba sai ya rubuta accept da manyan baki haka. Kuna gani ba? So sai ya rubuta, sai ya tura zuwa number 55019, shikenan ya accept ɗin admission ɗinsa. So shine. Idan kuma result ɗalibi yake son dubawa, zai rubuta UTME result a haɗe haka, shikenan sai ya tura zuwa number 55019. Jamb za su turo mai da sakamakonsa. Fatan wannan bidiyo ya amfane ku. Mun gode sosai.